al'amarin Markahul Sabus kuwa kashe gari da sassafe ya sammako ya isa ɗakin mahaifiyarsa Samaratu. Da zuwa iske ta a zaune tana nazari a cikin madubin tsafinta. Har ya buɗi baki zai ce da ita wani abu, sai ta dakatar da shi da hannunta mai nuna masa alamun cewa ya shiru. Markahul Sabus ya samu wuri ya tsuguna ya ci gaba da jiranta har sai da ta gama tsatsubanta sannan ta juyo ta dube shi, fuskar ta cike da alamun fargaba da damuwa. Samaratu ta ce, ya kai ɗana, na san kana cikin ɗokin son jin ƙarshen labarin da na baka jiya akan gwagwarmayar mahaifinka. To kai sani cewa yanzu babu lokacin yin haka, domin na hango wani babban bala'i da ke shirin afkuwa gare ka. Cikin matukar mamaki, Markahul Sabus zai ce, menene zai faru gare ni? Samaratu ta nisa ta ce, Sarki Lu'manu bai mutu ba, kuma yana nan yana shirye-shiryen zuwa nan ya kama ka kuma ya raba ka da masoyiyarka Gimbiya Sima. Ko da jin wannan batu sai Markahul Sabus ya ruɗe ya ce, haba ummina, wacce irin magana kike ne haka? Alhalin su Jafaru sun bani labarin cewa jarumin Hubairu ya murɗe wuyan Sarki Lu'manu ya kashe shi. Samaratu ta ce, kware ko ya kashe shi, amma ka sani cewa Lu'manu na da ruhi 1000, yanzu an kashe ɗaya saura 999. Yayin da Markahul Sabus zai ji wannan batu sai ya sake dabarbarcewa ya rikice. Cikin ɗimota ya ce, ni ban taɓa ji an ce mutum na da rai 1000 ba. Anya kwa Lu'manu mutum ne? Idan har ruhinsa 1000 ne, na rantse da darajarki ko a cikin aljanu ba za a samu hatsabibi kamar sa ba. Samaratu ta bushe da dariya sannan ta ce, ai ku kai kuskure, domin babba ma da babban sa. Tsaya ka ji Sarki Lu'manu na da ubangida. Ubangidan nasa ko na aljani ne babban takadiri wanda ke shirin mulkar duniyar nan gaba daya, sunansa Boka Shamar. Shine wanda ya kirkiri ruhi 1000 ya boye Sarki Lu'manu. A halin yanzu duk duniya babu wani matsafi da ya kai Shamhuru karfin sihiri da sanin abubuwan da ke faruwa a duniya ko ina da ina. Ya kai ɗana, kai sani cewa Shamhuru yana da fada a can tsibirin Baharzos inda babu wani mahaluki da ya isa ya je sai da izinin sa. Markahul Sabus ya sake duban Samaratu ya ce, to ke ya akai duk kika san waɗannan abubuwa? Samaratu ta murmushi ta ce, da can kimanin shekaru 70 baya kakana na 10 ya taɓa yin bauta a ƙarƙashin Boka Shamharu har sai da ya zama babban hadiminsa. Yayin da kakan na ya fahimci manufar Shamharu ta san mallakar duniya gaba ɗaya, sai ya kaurace masa kuma ya dawo gida ya bayyana sirrin Shamharu ga 'yan uwansa. Bisa wannan dalili ne Shamharu ya turo dakarunsa da su kashe kakana da dukkanin danginsa gaba ɗaya. Kakata ce kaɗai ta tsira, bayan ta haifi mahaifiyata ne ta sanar da ita wannan sirri kuma ta gargaɗe ta da kada ta kuskura ta faɗa kowa. Mahaifiyata ta tsuke baki bata gaya kowa ba sai da ta haife ni na girma sannan ta sanar da ni ma kuma tun daga lokacin ban gaya kowa ba sai kai a yanzu. Ya kai ɗana, bincike na ya nuna min cewa Sarki Lu'manu zai zo ne nan da kwana 40. Ina san lalle ka hanzarta zuwa kogon Zuhurum ka ɗebo tsumin dodo Kiryanu ka dawo a cikin mako 2 kacal domin mu hanzarta tashin Gimbiya Sima daga barci ai shagalin bikin ku. Ana kare bikin zan ɗauke ku da kai da amaryarka da kai ku can kogon tsafi na inda babu wani mahaluki da ya isa ya shiga balle ka muka. Batun raguwar abubuwa 3 da nace zan faɗa maka su ka sani ba yanzu ba sai nan gaba. Lokacin da Samaratu ta zo na azancanta sai Markahul Sabus ya miƙe zumbur ya ce, yake ummina, na rantse da darajar tsabinki zan tafi zuwa kogon Zuhurum yanzu nan kuma zan dawo tare da tsumin Kiryanu a cikin kwanakin da ba su haura 14 ba. Kafin Samaratu ta ƙara faɗin wani abin, tuni Markahul Sabus ya sama ya ɓace a cikin gajimare. Kamar yadda ya sha bakar wahala a wancan karo sa'ad da ya zo kogon Zuhurum, haka ma wannan lokacin al'amarin ya kasance. Wannan karan ma wahala ta fi tsananta, domin irin masifin da Markahul Sabus zai shiga sun ninka waɗancan. Sai da Markahul Sabus ya suma sau 647 sakamakon mugun artabin da ya sha fama tsakaninsa da mugayen aljanu iri-iri da kuma mugayen dodanni. Lokacin da ya iso bakin kofar kogon Zuhurum, gaba ɗayan jikinsa ya fata-fata, akalla za a samu raunuka guda 100 a jikinsa. A lokacin jini na malala daga jikinsa kuma jiri na ɗibarsa, yana ganin bishiyoyi da duwatsu dishi-dishi, idanunsa na rufewa da buɗewa.
babbar sa'ar da ita ce ya iso kogon zuhurum ne da tsakar dare. Lokacin kuwa dodo Kiryano da matarsa Mashamu na cikin kogon zuhurum suna barci, kuma kofar kogon a rufe take. Nan dai Markawu Sabus ya hau kan wata katuwar bishiya ya kwanta, yana numfashi sama-sama kamar mai jiran ajali. Ba zato ba tsammani sai ga wani koren hayaki ya bayyana gabansa, al'amarin da ya mutuka firgita shi kenan, saboda ya san cewa ƙarshen burin rayuwarsa ya zo, domin a halin yanzu ba shi da saurin wani ƙarfi a jikinsa, ba zai iya kare kansa daga kowace irin masifa ba. Nan take koren hayakin nan ya rikide zama mutum bil adama. Mutumin dogo ne, yana sanye da warkin fata. A hannunsa na hagu akwai wata siririyar sandar tsafi, a hannunsa na dama kuwa wata isga ce. Babu takalmi a kafarsa, damatsansa kuwa a cike suke da gurayen tsafi. Gashin kansa fari ne fat, ko ina furfura ce ta lullube, babu silin bakin gashi guda a kansa. Akalla shekarunsa sun haura 90, jikinsa amurɗe yake, wato yana da ƙirar ƙarfi. Kai da ganinsa ka san cewa da can an yi jarumta. Yayin da Markawu Sabus ya arba da wannan mutum sai ya buɗe baki da kyar ya ce, mutum ne kai ko aljan? Da jin tambayar sai mutum ya kyalkyale da dariya, sannan ya ce, ni bil adama ne, ni ne boka Sulbaini ibn Barzul, wanda ke zaune a jejin Falwas cikin ƙasar Laharim. Ya kai Markawu Sabus, kai sani cewa ni bawa ne mai kula da sarautar gidan su Gimbiya Sima, kuma na gaji wannan bauta a wajen mahaifina. Tun kafin ka haɗu da Gimbiya Sima, na haɗa ta da wani bawa na aljani Durfus domin ya raka ta su tafi neman wani littafi da ake kira kundin tsatsuba. A sanadiyar hakan ne Sima ta haɗu da su Jafaru ɗan Ruziyal, kuma ta haɗu da jarumi Hubairu ma'abocin addinin Musulunci. Tuni Gimbiya Sima ta karɓa addinin Musulunci, don haka duk sa'ad da ta farka daga dogon barcin da take, kana kusantar ta zaka kone kurmus. A halin yanzu na zo ne gare ka domin na taimaka maka ka ɗebi tsimin dodo Kiryano mu tafi tare zuwa ga mahaifiyarka Bokanya Samaratu, amma fa ba za mu tashi Gimbiya Sima daga bacci ba sai bayan na sihirce ta dan kada ta zama ajalinka. Sa'ad da boka Sulbaini ya zo na azancansa, sai Markawu Sabu zai ce, ya kai wannan boka, na ji duk abin da ka faɗa, amma ina son ka amsa min tambaya guda ɗaya. Wai shin menene ribarka idan ka taimaka min har na ɗebo tsumin dodo Kiryano? Ko da jin wannan tambaya sai Sulbaini ya bushe da dariya, sannan ya ce, hakika zan samu riba har guda 3. Riba ta farko ita ce, ni ma zan yi amfani da wannan tsimi dan tashin aljani na Durfus, wanda su Jafar suka shayar da shi ruwan banjin aljanu ya tuntsire da bacci. Yau kwanansa 180 cib yana barci, ba ko zai farka ba sai an yayyafa masa tsumin dodo Kiryano, ko kuma ranar da su Jafaru suka gama karanta kundin tsatsuba. Kafin wannan lokaci kuma akalla nan gaba a shekara 70. Riba ta biyu ita ce, ina son ka sada da mahaifiyarka Bokanya Samaratu domin na haɗa kai da ita na samu damar biyan wata bukata. Riba ta 3 ita ce, ina son ne amfani da wannan damar na ɗauke ku kai da masoyiyarka Gimbiya Sima na mai da ku birnin Laharim ku ci gaba da rayuwarku a can. Yayin da Markawu Sabu zai ji wannan batu sai ya ce, ya kai wannan boka, hakika na amince ka taimaka min na ɗebo tsumin dodo Kiryano, amma fa ina tsoron butulcin ku na bil adama, babu mamaki ka yaudare ni. Sulbaini ya sake bushiya da dariya, sannan ya ce, ai idan yaudarar ka nake sanyi ba zan so ka sada da mahaifiyarka ba, domin ku ita ba cikakkiyar hatsabibiya ce kamata. Da wannan furci ne Markawu Sabus ya samu yar nutsuwa a zuciyarsa, har ma ya saki jiki da Sulbaini. Nan take Sulbaini ya dauko wani garin magani ya sa a raunukan jikin Markawu Sabus. Gama sa maganin ke da wuya, Markawu Sabus ya ji sabon kuzari ya shige shi, tamkar bai taba jinya ba, al'amarin da ya mutuka bashi mamaki kenan. Cikin farin ciki ya miƙe zaune suka ci gaba da hira, amma duk abin da ke faruwa boka Sulbaini a tsaye yake cikin iska, sai ka ce tsuntsu mai fuka-fukai. Markawu Sabu zai ce, ya kai wannan boka, ina son ka faɗa min bukatar da ke gabanka har kake son haɗa kai da mahaifiyata. Ko da jin haka sai boka Sulbaini ya bushe da dariya, ya ce, wannan tambaya taka ta shafi wani hurumi daban da alaka ta da ke. Al'amari ne wanda ya shafi manyan boka duniya, bai shafi jarumai irin ku ba. Abinda nake so da kai ka ci gaba da jajircewa bisa dukkan bukatarka da ka sa a gabanka, domin ka zama gwarzo kuma ka bar abin alfahari kamar yadda mahaifinka Larkul ya bar abin tarihi a cikin al'ummar aljanu.
Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Markahu Sabus yace ya akai ka san labarin mahaifina. Sulbai ne yake ce da dariya yace shin kana tsammanin akwai wani abu da ya faru a duniya wanda ban san shi ba? Babu wannan abu, kuma ka sani mahaifiyarka ma ta san komai. Shin bata baka labarin boka Shamharu ba, aljannin da ke burin mulkar duniya? Daga ni sai mahaifiyarka mu kaɗai ne muka san da zaman boka Shamharu. Kamar daga sama sai suka ji an ce sai kuma ni ne cikon na ukun ku. Markahul Sabus da Sulbani suka yi ga gabas da yamma kudu da arewa, ba su ga me wannan magana ba. Daga can kuma sai suka ji an kece da dariya. Dariyar na ɗaukewa wani gajeren mutum mai irin sifan mutanen birnin Sin ya bayyana gare su yana murmushi. Shekarun mutumin za su kai 80 da ɗoriya, kuma akan wani murgujejen zaki yake. Ko da ganinsa sai Sulbani ya murtike fuska ya nuna shi da yatsa. Yace kai kuma waye daga cikin bokayen duniya? Mutumin ya sake bushewa da dariya, sannan yace ni ne boka Jinshan na birnin Sin, mahaifin Yalisa, yarinyar da ta hada kai da Jafaru suka mallaki kundin tsatsuba. Ni ma na zo nan ne domin na samu tsumin dodo Kiryano dan biyan wata bukata. Cikin alamun mamaki Sulbai ne ya dubi Jinshan yace ya kai wannan boka, hakika na dade ina jin labarinka tun kafin na shahara abokanci. Amma ban taba ganin ka ba a madubin tsafi, kuma babu yadda ban yi ba na ganka, amma abu ya faskara. Boka Jinshan ya bushe da dariya yace ai ba za ka taba gani na ba a madubin tsafinka, domin na yi sihirin da babu wani boka da ya isa ya san sirri na, kamar yadda boka Shamharu ya boye dukkanin al'amuransa. Tabbas Shamharu ne kaɗai bokan da nake shakka a duniya, kuma na rasa hanyar da zan bi daga bayansa, domin na san cewa komai daren dadewa sai ya kashe dukkanin bokan duniya, kuma sai ya mallaki gaba ɗayan mutane da aljanun duniya. Ba dan Jafar da Elisa sun fara karanta kundin tsatsuba ba, da tuni ya gama aiwatar da shirinsa. Abu ɗaya ne zai kawo mana cikas, ba komai bane face mu abota addinin musulunci. Waɗannan mutane suna da ƙarfin shiri da taurin kai. Sa'ad da boka Jinshan ya zo na zancensa sai Sulbaini ya ce ya kai Jinshan, ni ina ganin cewa inda za mu haɗa kai da ni da kai da kuma Samaratu mahaifiyar wannan aljanin, za mu iya kawar da boka Shamharu. Cikin firgici Jinshan ya ce wane mu, ƙaryan mu ta sha ƙarya. Shamharu ya gaba na baya sai labari. Ka sani cewa a halin yanzu duk duniya babu tsoho mai shekarun Shamharu. Mahaifinsa na daga cikin aljanun farko a duniya. Mahaifin nasa ne ya fara kirkirar tsafi, dan haka shi gadan tsafi yayi, ba kamar mu ba da muka tsinci tsafi da rana tsaka. Sai da Shamharu ya shekara 1000 yana koyon tsafi a wajen mahaifinsa, sannan kuma ya bazama duniya neman wasu sirrukan tsafin ta hanyar bincike da kansa, har ya gano sabbin abubuwa guda 1000 waɗanda shi kansa mahaifin nasa bai san da su ba. Yayin da Jinshan ya zo na azancansa, sai Sulbaini ya ajiye zuciya ya ce lalle tsafi kogi ne, mutum bai isa ya san shi gaba ɗaya ba. Jinshan ya ce kwarai kuwa, ko ma shi kansa Shamhurin har yau har gobe bai gama sanin wasu boyayyen sirrukan tsafin ba. To yanzu ya za a yi mu tsira daga sharrin Shamharu, tunda dai nufin sai ƙara da mu? Sulbaini ya tambaya cikin damuwa. Ba mu da wata hanya da ta wuce mu mallaki kundin tsatsuba wanda ke tare da su Jafar. Idan ku muna son mu mallaki wannan littafi, dole ne mu samu abubuwa uku. Abu na farko shine wannan tsimi na dodo Kiryano. Abu na biyu shine wani aljani da ake kira Ramna Kagu, wanda ya kasance hadimin boka Shamharu. Yanzu haka aljani Ramna Kagu na tare da Ruziyal mahaifin Jafaru da kuma wani boka washi Hadar al-Mukurus, suna can birnin Misra suna aikin rubuta sabon kundin tsatsuba. Hakika za su kammala wannan aikin a cikin kwana 160. Idan har suka kammala, Shamharu zai tsaye da su Jafaru daga karatun kundin tsatsuba, kuma zai raba su da kundin ya zama shi kaɗai mallaki kundin tsatsuba guda 2. In ku ya samu wannan nasara, kowa ya shiga uku. Dole ne mu shirye mu tafi birnin Misra mu kama aljani Ramna Kagu dan tsayar da wannan aikin na rubutun sabon kundi. Idan muna son mu kama aljani Ramna Kagu, dole ne mu sako jinin zaratan jaruman aljinu guda 1000 da jinin zaratan jaruman bil adama guda 1000 da kuma jinin manyan dabbobin dawa guda 1000. Idan muka hada wannan jini a waje daya, sai mu hada wani sihiri da zai zamo garin hoda. Sirrataccen hoda zamu fesa aljani Ramna Kagu ya bingire da bacci. Yayin da boka Jinshan ya zo na azancansa, sai boka Sulbaini ya ce tabdijan,
ai ko samu waɗannan jini kala uku ba karamin aiki bane, za a sha muguwar wahala da muguwar gwagwarmaya. Jinshan ya ce kwarai kuwa, sannan ya ci gaba da cewa abu na uku da zamu nemo shine makamin farko da aka kera a duniya aka kisa da shi. Wannan makami ba komai bane face wata tsafaffiyar adda da ke ajiye a can fadar Boka Shimharu da ke tsibirin Bahar Jos. Idan har muka samu nasarar sato wannan adda muka shafa tsumin dodo Kiryano a jikinta, za mu iya yakar Boka Shimharu mu kashe shi. Yayin da Jishan ya zo na azancansa, sai Sulbaini ya ce tabdijan ai ko balbus sarkin barayin aljanu bai isa ya shiga fadar sarki Shimharu ya sato wannan adda ba. Jinshan ya ce kware kuwa, yanzu dai mu bar batun adda mu dawo batun tsumin dodo Kiryano da jini ram da kagu, ya za a mu mallake su. Sulbaini ya numfasa sannan ya ce ka da kan shawara ta yanzu. Idan muna so mu samu tsimi da ram da kagu dole ne mu haɗa kai mu zama tsintsiya maɗaurin mu guda. Gobe da safe dodo Kiryano da matarsa Mashamu za su buɗe kogon Zuhurum su fito don tafiya farauta abin da za su ci. Da zarar sun fito sai mu haɗa ƙarfi mu ukun nan mu je mu yaƙe su mu kashe su mu kwashi tsimin mu tafi. Na rantse da darajar tsafi duk da cewar za mu haɗa ƙarfi sai mun yi da gaske sannan za mu iya halaka su. Ƙarfin dodo Kiryano da matarsa Mashamu ya wuce dukkan tunaninku. Ƙarfin sihirinmu ba zai kwace mu ba a hannunsu, sai dai tsabar jarunta da hikima. Sa'ad da Markahul Sabus da Boka Sulbaini suka ji wannan batu sai suka shiru suna nazarin al'amarin. Kashe gari da safe lokacin da rana ta fara hudowa sai kofar kogon Zuhurum ta bude. Dodo Kiryano da matarsa suka fito daga ciki, kowannen su yayi hamma gami da mika kai kace manyan dawa ne yake gurnani. Mashamu ta daga kanta sama ta shaki numfashi tace kai mai gida, ni fa kanshin bil adama nake ji, naga alama yau tsotsayi ya kawo wasu masu ƙara kwana. Kiryano ya ce haba ai na zaci hanci na ne ke wadara ta, ni ma na ji kanshin su. Tabbas ko idan muka kama su sai mun yi musu kisan gilla kafin mu cinye su, ko dan mu huce takaicin mutuwar yar mazara su. Mashamu tace kwarai kuwa, kawai sai ta fashe da kuka tace mai gida, wanda duk ya kashe zarazu ya cuce mu, cutar da har abada ba za mu iya ɗaukar fansanta ba. Kiryano ya janyo Mashamu zuwa jikinsa ya shiga rarrashinta, yace ki daina kuka, ai komai rabo ne. Idan muna da rabo nan gaba zaki samu haihuwa. Mashamu tace kayya, ka dai sani cewa sai na ci bil adama 1000 sannan nake samun ciki. Yaushe rabona da ganin bil adama a dajin na akalla an kai shekaru 20 baya. Duk wannan hira da ke wakana tsakanin dodo Kiryano da matarsa Mashamu, su Markahul Sabus na nan kan bishiya nesa kaɗan suna sauraro. Bayan su dodo Kiryano sun gama hirar su sai suka fara dubo-dubo da leke-leke cikin sanda dan su kama bil adaman da suke jin kanshin sa. Ba a dade da faruwa hakan ba, Markahul Sabus, Boka Jinshan da Boka Sulbaini suka rikide suka zama haske uku. Hasken ya haɗe duka ya dunkule a waje guda ya zama Markahul Sabus a cikin babbar halitta, kawai sai ya duro da kan bishiya ya tare gaban su dodo Kiryano. Duk da girma irin na dodo Kiryano da matarsa sai da suka zama tamkar akuya a gaban saniya. Fiye da shekaru 100 baya Kiryano da Mashamu ba su taɓa ganin aljini mai girma da kwarjini ba kamar wannan wanda ya bayyana a gabansu. Cikin alamun tsoro Kiryano da Mashamu suka ɗan ja da baya. Kiryano ya ce kai kuma waye, me ya kawo ka nan? Ko da jin haka sai Markahul Sabus ya bushe da dariya cikin wani irin sauti mai kama da kukan jaki. Ya ce ni ne aljini Markahul Sabus, na zo ne gare ku don na yaƙe ku na kashe ku kuma na ɗebi tsuminku. Yayin da Kiryano ya ji wannan batu sai dukkan tsoro ya kau daga zuciyarsa, ya taƙarƙare ya rushe da dariya wacce ta haddasa kakkarewa bishiyoyin dajin gaba ɗaya. Sannan ya dubi Markahul Sabus ya ce ƙaryarka ta sha ƙarya mai ƙara kwana. Na rantse da darajar tsimi na yau sai mun ga bayanka a nan wajen. Tabbas kai ne ka kashe mana yar mu Zarazu, domin na ji ƙanshinta na tashi daga jikinka. Markahul Sabus ya bushe da irin tasa dariyar har sai da wuta ta rinka fita ta bakinsa, sannan ya ce ba ni ne na kashe yarku ba, amma a sanadiyata ta kashe kanta. Nan take Markahul Sabus ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Zarazu ya zayyane musu. Yana gaba ba su labarin suka fashe da kuka gaba daya. A lokaci guda kuma suka taso masa, aka gauraya aka fara artabu. Duka, cizo da yakushi ta ko ina suka rufaro Markahul Sabus, shi ma yawanzu yana mai mayar da martani.
nan take ƙasa ta hau girgiza, duwatsu suka rinka farfashewa, koramu suka rinka fantsama, bishiyoyi suka rinka kama da wuta saboda rubdugun da Markawu Sabus ke yi da su Dodo Kiryanu. Sai da aka shafe kwana 7 ana wannan fada, ya zama na kowannen su ya raunana mutuka kuma an galabaita haika. Ko ina a jukkunan su jini ne ke zuba. A dare na 7 ne duk suka zube kasa gaba daya. Suka kura juna ido, aka rasa wanda zai iya tashi saboda tsananin galabaita. Nan fa Kiryanu ya dubi Mashamu ya ce, yake matata, ki sani cewa wannan halin da muka shiga sanadi ne na ajalin mu, domin koda mun ci nasara akan wannan shedanin aljani ba za mu rayu ba. Ina son ki ƙara jajircewa, ko dai mu kashe shi ko kuma mu yi ragas. Mashamu ta buɗe baki da ƙyar ta ce, ƙware mai gidana, ni ma shirin da ke cikin zuciyata kenan, kuma ne muka alkawari ba gudu ba ja da baya, sai dai na zama gawa a nan. A can ɓangaren Markawu Sabus kuwa kawai sai rikide ya zama haske uku. Hasken farko ya zama boka Jinshan, haske na biyu ya zama boka Sulbaini, haske na uku ne ya zama Markawu Sabus. Dukkaninsu suka faɗi ƙasa a cikin mawuyacin hali, domin duk jikinsu ya yi kaca-kaca da raunuka. Yayin da su Dodo Kiryanu suka ga rabewar aljani Markawu Sabus zuwa halitta uku, sai suka cika da mamaki. Mashamu ta ce, haba ko da na ji, ni kam na yi mamakin irin ƙarfin wannan aljani, ashe da halitta uku muke fafatawa. Mai gida maza mu mamaye su mu gama da su kafin su sake haɗewa. Kafin su damƙe su tuni sun sake rikidewa sun zama haske uku, kuma suka dunkule suka zama katon Markawu Sabus. Nan fa aka fara sabuwar gwagwarmaya, aka yi ta fafatawa har tsawon wasu kwanaki 7. Daga ƙarshe Markawu Sabus ya samu nasarar karya wuyan Mashamu, ya jefar da gawar ta tamkar ya wurgi da tsumma. Ko da Kiryanu ya ga an kashe masa mata, sai ya kururuwa mai tsanani wadda ta janyo ƙara hautsinewar jejin, kai ka ce aradu 1000 ce ta zubo daga sama. Nan fa ya rarrabin Markawu Sabus ya damfara shi da ƙasa, ya take wuyansa da kafa guda. Markawu Sabus ya fara kakarin mutuwa, ba zato ba tsammani sai wata jibgegiyar aljana ta bayyana. Nan take ta kama kan Dodo Kiryanu ta murde masa wuya. Take jijiyoyin wuyan nasa suka tsitsinke, shi ma ya faɗi ƙasa matacce. A wannan lokaci Markawu Sabus ya suma, sai da jibgegiyar aljana ta yayyafa masa ruwa ya farfado. Yana farfadowa ya rikide ya zama hasken nan guda uku, wato Sulbaini da Jinshan da suka fita daga jikinsa. Bayan sun dawo ainihin siffofinsu, sai suka yi arba da jibgegiyar aljana a zaune ta kura musu ido tana murmushi. Cikin tsananin mamaki da farin ciki Markawu Sabus ya rarrafo gare ta, suka rungume juna, yace, yake ummina, hakika kin ceci rayuwata da ta bokayen nan. Ba dan kin kawo mana dauki ba, da tuni mun zama gawarwaki. Samara ta murmushi tace, a duk abin da ke faruwa gare ku ina gani a cikin madubin tsafi na. Markawu Sabus ya janye jikinsa daga nata, sannan ya dube ta cikin halin damuwa yace, yake ummina, yanzu ashe kina da karfi haka, kuma zaki iya zuwa nan ki debo tsumin Dodo Kiryanu, amma kika banna ina wahala, gashi har na kusa rasa rayuwata. Ko da jin wannan tambaya sai Samara tace, ya kai dana, idan baka fito kai gwagwarmaya ba, ya za a yi na san iyakar jarumtakarka? Ya za a yi ka gaji mahaifinka jarumi Lakur? Dole ne ka fito kai karo da maza domin ka zama namijin duniya, ka bar abin alfahari. Markawu Sabus ya murmushe ce, maganar ki gaskiya ce. Boka Jinshan da boka Sulbaini kuwa tuni sun kasa ko motsi, banda kallon Samaratu ba abin da suke yi. Ta tafi da imaninsu, sun riga sun tsinke da al'amarinta. Nan take Samaratu ta warkar da raunukan da ke jikinsu, tamkar ba su taɓa illata ba. Al'amarin da ya ƙara firgita su kenan, suka san cewa lalle gaba da gabanta. Bayan sun samu nutsuwa sai Samaratu ta dubi boka Jinshan da boka Sulbaini tace, ba na buƙatar bayanin komai daga bakinku, na san komai dangane da shirinku. Da ni da ku babu abin da ya kamace mu sai mu haɗa kai domin mu mallaki kundin tsatsuba na ɗaya wanda ke hannun su Jafaru. Kamar yadda ka sani, dole ne mu mallaki abubuwa uku kafin kundin tsatsuba ya dawo hannunmu. Abu na farko shine za mu samo makamin farko da aka fara kerawa a duniya, wanda ba komai bane face addar da ke aje a fadar boka Shamaru. Wannan adda ita ce kadai matsalar mu a yanzu, domin ban san yadda za mu yi mu mallake ta ba, amma ku sani cewa bayan mun samu nasarar kamo aljini Ramna Kawu, zan iya yi mana bincike na gano mafita.
sa'ad da Samaratu ta zo na azancanta sai farin ciki ya kama su boka Jinshan saboda ganin cewa Samaratu ta gama musu aiki mai wahala na batun hada sihirtacce hoda, kuma ko kadan ba sa shakkar haka dan sun san shirin ta yafi gaban haka. Ba tare da bata lokaci ba suka miƙe suka tsallake gawar Kiryanu da Mashamu suka shiga cikin kogon Zuhurum suka ɗebo gaba ɗayan tsumin dodo Kiryanu, sannan suka tashi sama kamar tsuntsaye suka nufi birnin Misra don su kamo aljini Ramnakaw. Wannan shine abin da ya faru ga Markawu Sabus bayan ya je kogon Zuhurum ɗebo tsumin dodo Kiryanu. A can birnin Daulatul Duniya kuwa tun daga lokacin da Gimbiya Zarisha ta ga su Jafar cewa saura kwana 7 mugwayen dabbobin nan su zo sai hankalinsu ya dugunzuma suka kasa aiwatar da komai. Abinci ma kasa ci su kai sosai. A kwana na 6 ne Elisa ta dubi Jafar ta ce, "Ya kai abin kaunata, ka tuna cewa kai mai basira ne kuma ka gaji basira. Me zai hana ka yi tunanin hanyar da zamu kubuta daga sharrin waɗannan mugwayen dabbobi da za su zo gobe?" Jafar ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Ya ke hasken raina aminiyata, ki sani cewa yanzu basira ta gamu da uwarta da ubanta. Domin ku basirar boka Shamharu ta ninka taso 1000. Abinda nake so da ku mu rungumi kaddara kawai dan zahiri ba mu da wata dabara, kawai mu jira goban mu ga abin da zai faru." Aljani Gulzum da ke zaune a can gefe guda sai ya bushe da dariya yace, "Ai ni jin ku kawai nake, amma na san cewa duk bala'in da zamu shiga sai mun fita ba za mu mutu ba." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Jafar da Elisa. Elisa ta dubi Gulzum ta ce, "Mecece hujjarka ta faɗin haka?" Gulzum ya murmushi ya ce, "Ku dai mutane kun ci kamantuwa. Ai ka'idar wannan littafi na kundin tsatsuba duk wanda ya so makaranta shi daga farko sai ya kai ƙarshen sa. Har yanzu a shafi na 5 muke, saura shafi 95 a gaban mu, kuma ko ba komai nan gaba ma shekara 20 kafin mu gama karance shi." Jafar ya ce, "Tabdijan, kace har sai na zama saurayi. Elisa ku ta zama budurwa. Kware kuwa kun ga ashe ni ne zan daura muku aure kenan." Gulzum ya faɗa sannan ya bushe da dariya, al'amarin da ya sa Elisa da Jafaru su ma suka tuntsire da dariyar. Kashe gari tun da dukudukun safiya gaba ɗayan mutanen birnin Daulatul Duniya suka furfuto, mazansu da matansu ɗauke da manyan makaman yaƙi iri-iri, tsofaffi da sababbi. Kai wasu kayan yaƙin ma ba su taɓa jarraba aiki da su ba, sai a yau ɗin za su jarraba su. Babban abin da ya bayo su Jafar mamaki shine kowa ka gani a birnin soja ne. In dai yaro ya kai shekaru 9 ya iya sarrafa makamin yaki. Nan fa sojojin suka yi ta tafiya sahu layi suka nufi wani wuri. A wannan lokaci su Jafaru na tare da Gimbiya Suwaila a cikin tsuntsun karfanta mai tashi sama, su ma sun biyo bayan sojojin. Suna cikin tafiyar ne Jafar ya dubi Suwaila yace, "Ya ke wannan sarauniya, wai shin ina za a je ne naga gaba ɗayan jama'arki sun nufi waje ɗaya?" Suwaila tace, "Ai bakin gabar teku zamu je, domin ta cikin tekun waɗannan mugayen dabbobin suke kullowa. Dole ne mu tare su kafin su afko cikin gari." Daga wannan bayani aka yi shiru, babu wanda ya ƙara magana har aka iso bakin teku. Sai da gaba ɗayan mutanen ƙasar suka ga mahallara a bakin teku, sannan aka ga tekun ta fara hautsinewa tana bulli. Kwatsam sai ga wasu jibga-jibgan dabbobi sun taso sama daga cikin tekun, adadin su ya kai 1000. Dabbobin na da matukar tsawo, siffofin su irin na raƙumin dawa ne, amma kaurin su ya wuce misali. Kwarin fatar jikin su kuwa tamkar karfan diamond take. Ko da ganin fitowar dabbobin sai sojojin nan suka fara saka musu wuta da kibiyoyi. Duk abin da ya dira a jikin dabbobin sai kaga ya soye tamkar an zuba tafasasshen mai a ruwa. Nan fa dabbobin suka furfuto daga cikin tekun suka yi kan jama'a. Duk wanda suka riska sai su sa kafa su take shi talize tamkar an nana tumatir a kan dutse. In ku suka sa hannunsa suka mangare mutum sai dai kaga kamar an yi jifa da hoge. Haka mutum zai je kwame da dutsen bakin tekun ya dagargaje. Yayin da mugayen dabbobin suka ci gaba da kashe mutane sai aka firgice aka fara juyawa da baya ana gudu, domin makaman da ake yakarsu da su ba sai musu komai. Sa'ad da su Jafar suka ga kowa na ta kansa, amma ita sarauniya Suwaila kokari take tsuntsun karfanta ya isa saman dabbobin, sai suka fashe da kuka. Jafar ya ce, "Yake wannan sarauniya, na roke ki dan darajar mulkin ki sako da mu ƙasa mu ma mu gudu mu nemi maboya." Suwaila ta daka Jafar tsawa ta ce, "Wannan ai magana banza ce, ya za a na gudu ina matsayin shugaban wannan al'umma.
ai duk bala'in da zai zo kasar nan sai na tunkare shi ko da ku zan rasa rayuwata. Gimbiya Suwaila na gama faɗin haka ta zare takobinta. A daidai lokacin ne tsuntsunta ya isa gaban ɗaya daga cikin dabbobin. Cikin zafin nama ta sari dabbar a goshi. Take takobin ta narke ta zama ruwa, ita kwa dabbar ko gizo ba ta yi ba, kawai sai ta buɗe bakinta, wata irin iska ta doki tsuntsun gimbiya ta faɗo cikin teku. Kafin wani daga cikin su Jafar ya wani motsi, dabbar ta zuro tafkekin hannunta ta suru Jafaru, Yalisa da Gulzum ta jefa su a bakinta ta haɗe. Kawai sai gani suka yi an watso su zuwa cikin duniyar su ta cikin kundin tsatsuba, aka zube su a gaban kundin. Shafi na 5 ne a buɗe kamar yadda suka tafi suka bar shi. Gaba ɗayansu a jike suke da ruwan tekun nan sharkaf, sai haki suke. Jafar ya dubi Yalisa da Gulzum ya ce, kai wannan al'amarin daban al'ajabi yake. Ku duba ku gani, a can wata duniyar fa daban aka jefo mu cikin teku, sannan aka tsamo mu aka watso mu zuwa ta mu duniya. Amma har yanzu ruwan da ke jikin mu bai bushe ba. Yalisa ta ce, kaga malam, ba hira zamu yi ba, kawai ka buɗe mana shafin gaba mu ga inda kuma za a kai mu. Ai gara mu hanzarta ko ma gama karanta tsinannen littafin nan mai masifu iri-iri. Ko da jin haka sai aljini Gulzum ya bushe da dariya ya ce, haba Yalisa, in banda abinki menene abin garaje? Kin sani cewa ko mun so ko mun ki dole ne mu ƙara shiga cikin littafin nan. Ni abin da nake tunani, anya ku Gimbiya Suwaila za ta tsira da rayuwarta? Ko da faɗin haka sai Jafar ya tsake ce, amma dai ka cika sauna. Wa yake tabbatin wata Gimbiya Suwaila? Kai tunanin kanka tukuna, dan baka san halin da zaka saki shiga ba. Gulzum ya ce, ai dole ne na tuna da Suwaila dan kyawunta ya kai kyawu. Ni kan da zan samu kamar ta a nan duniya ai da na more. Yalisa ta ce, ai sai ka bari sai ka samu damar zama a duniyar sannan kai tunanin mallakar mace mai kyau. Dan yanzu kai matafi ne mai cin kasuwar wasu duniyoyi. Yalisa na gama faɗin haka, shafin kundin tsatsuba ya buɗe kansa zuwa na 6, suka yi arba da hoton wata babbar alƙarya. A saman hoton an yi bayani cikin rubutu. Siririyar muryar nan ta fara karanta bayanin kamar haka: wannan alƙarya ce ta abubuwan al'ajabi da abubuwan masifu iri-iri. Mai sauraro shigo cikin ta ka sha kallo. Ko da muryar nan ta yi shiru, sai iska ta fito daga cikin kundin tsatsuba ta zuke su Jafar da karfin tsiya, suka zama ƴan muni-muni suka shige cikin kundin. Kawai sai gani suka yi an jefo su cikin wata babbar alƙarya mai manya-manyan gine-gine kawatattu waɗanda suka ninka na birnin daulatar duniya sau 10 a komai. Jafar, Yalisa da Gulzum suka mike tsaye suka fara yawo a cikin garin, amma ba su ga koda kaza ba. Ko ina suka duba a garin fes-fes yake, kuma kalkal gwanin sha'awa. Kwata-kwata babu ƙasa a garin, ko ina da ɓallu'ulu'u ne, kai ko akan daɓan azuba abinci a ci. Babu kwata, babu shara, kuma babu kura. Kai da gani ka san cewa babu yadda za a yi sauro ko ƙuda ya rayu a wannan gari. Babban abin da ya bayo su Jafar mamaki shine gaba ɗayan gidajen garin iri ɗaya ne, kamar 'yan tagwaye, kuma ƙofofin gidajen a rurrufe suke. Tunda suka fara yawo a garin ba su ga wani abu mai rai ba, ba su ji motsin komai ba. Kai hatta da daɗar iska da ke kaɗawa ba mai tada hankali ba ce. A cikin yawon da su Jafar suke yi ne, sun ga kasuwa. A cikin kasuwar ga kayayyaki nan iri-iri, har da kayan abinci da kayan lambu kamar su ayaba, lemo, gwanda da sauransu. Duk nunannu, babu rubabbe ko guda ɗaya. Babu batun manya da ƙanana. Komai girman sa ɗaya, amma fa har yanzu su Jafaru ba su ga koda mutum ɗaya ba. Kai tsaye Jafar ya ɗauki tufa ya fara ci. Cikin tsoro Yalisa ta dube shi ta ce, kai dai ka cika karambani. Ba ka jin tsoro kada cin wannan tufar ya jayo maka wata masifar? Jafar ya yi tsaki ya ce, to sarkin tsoro, sai ki zauna yunwa ta lahanta ki. Ni kan ba zan bar abinci ba ina ganin sa a banza alhalin na jin yunwa. Jafar ya ci gaba da cin 'ya'yan itatuwa har ya koshi, sannan ya je bakin wata rufaffiyar randar zinare ya buɗe ta, sai ga ruwa mai kyau a ciki har da kofin ɗiban ruwa. Take ɗebi ruwan ya sha, sannan ya gyatsa ya dubi sai Yalisa ya ce, ai sai ku zo mu je mu zaɓi gida guda mu shiga mu kwanta mu huta gajiya. Ko da jin haka sai Yalisa ta ce, lalle ka ce a je a kwanta tunda ka cika cikinka. Kaga saurara ni ma na cika nawa, kai ku Gulzum in ka ga dama ka taya ni. Gulzum ya ce, a ci lafiya. Ku bil adama kuke ɗawainiya da ciki, mu kam ba mu san wannan matsala ba.
ba tare da bata lokaci ba ita ma Elisa ta ci 'ya'yan itatuwa ta koshi sannan ta sha ruwa. Daga nan suka dunguma su uku suka bar kasuwar suka ƙara kutsawa cikin gari. Sai da suka ga wani ƙeraren gida wanda shi kaɗai ne bambanta da sauran gidajen garin, sannan suka nufe shi suka shiga. Gida ne mai matuƙar girman gaske domin ya kai girman ƙaramin ƙauye. Tsawon gidan ko ya kai kamu 40,000, ya kasance hawa-hawa. Kai idan mutum ya daga kansa sama bai isa ya hango ƙarshen sa ba. Kai tsaye su Jafar suka tura kofar wannan gida bisa mamaki, sai suka ga kofar ta buɗe wanwar, sai suka kunna kai ciki. Da shigar su sai suka harba da wata matatakalar bene wadda ta fara daga ƙasa ta kai har can sama inda ba sa iya hangowa. Su duka suka tsaya suna kallon matatakalan nan da kuma kyawun ginin da ke jikinta cikin al'ajabi. Elisa ta jijjiga kai ta ce abin mamaki baya karewa a duniya. Wai shin ya aka gina gidan nan har aka yi wannan dogon matattakala mara ƙarshe? Na rantse da gemun mahaifina ko gaba ɗayan aljanun duniya ne suka taru sai sun fi shekara suna wannan aiki. Gulzum ya ce ai wannan aikin ya fi gaban aljanun duniya, ba za mu iya yin kamar sa ba. Abinda duk wannan gini ya fi mutum da aljan basira da ƙarfi. Jafar ya murmushe ce ni tunani na shine ya za a yi mu je ƙarshen ginin nan mu ga abin da ke wajen. Ko da jin haka sai Gulzum ya ce amma dai baka da hankali. Na rantse da girman iyayena idan muka fara hawa matattakalan nan ba za mu kai ƙarshen ta ba. Har ku tsufa tukub kai da Elisa ba za mu kai ƙarshen ta ba. Jafar ya turbune fuska ya ce ai ko sai mun hau din kuma sai mun isa ƙarshen ginin. Sai dai mu tsufa in ma mutuwa ce mu mutu. Kai ni fa yanzu na kone bana tsoron wuta. Ka sani cewa tun a duniyar mu ma bani da tsoro kuma bani da burin da yafi na ganin abubuwan alajabi. Lalle sai na ga ƙarshen wannan gini dan na san abin da zan faɗa idan na tashi bayar da labari nan gaba. Ku sani cewa duk abubuwan da suka faru gare mu a baya na haddace su a kaina kuma sai na haddace waɗanda za su faru a nan gaba. Gulzum ya ce ƙaryar ka ta sha ƙarya, yawan abubuwan da ke cikin kundin tsatsuba sun wuce haddacewar kwakwalwar bil'adama. Jafar ya murmushe ce ai bil'adama suna suka tara. Wani bil'adaman ya fi aljani hatsabibanci. Na yi gadon kwakwalwa mai kyau kuma ina alfahari da ita, wani ku bai gaji komai ba sai bauta. Cikin fushi Gulzum ya ce kar kuma ka zage ni, na fa fuskanci baka da kunya. Elisa ta daka Gulzum tsawa ya ce ya isa haka. A nan ma sai kun yi rigima kamar yadda kuka saba a can tamu duniyar. Gulzum ya ce ranki dade ki gafarce ni, amma ki ja masa kunne, yaron nan baya ganin girman na gaba da shi. Ko ba komai baka kai kimar tattaba kunne na ba, kai ko jikana na ƙarshe ya haifi kakanka na 500. To dan masu shekarun tsiya ko kai ne farkon halitta ba zan raga maka ba dan bana tsoron wani mahalluki. Nan take Gulzum ya harzuka ya ji kamar ya make Jafaru, amma ko da ya haɗa idanu da Elisa sai sun koyar da kai ƙasa yana cizon yatsa. Yanzu abin da za mu yi shine mu shiga ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan gidan nan mu kwana. Da safe sai mu ɗebi guzurin abinci mai yawa mu kama hawa matattakalar benen nan mai tsawon tsiya. Babu mamaki a can ƙarshe mu riski hanyar fita daga garin gaba ɗaya. Elisa ce ta wannan bayani. Haka ko al'amarin ya kasance. Washe gari da safe Elisa ta sa Gulzum ya ɗebi kayan abinci mai yawa sannan suka fara hawa matatakalar benen. Sai da suka kwana suka yi ba su ga komai ba, a nan gajiyar ta riski Jafar da Elisa. Kawai sai aljini Gulzum ya ɗebe su ya aza kafaɗarsa, aka ci gaba da hawa matatakalar har tsawon kwana 40. Sai dai su Jafaru su ci su sha, su yi ta sharar barci akan kafaɗar Gulzum. Shi ko alamar gajiya bai yi ba. A kwana na 40 ne suka fara juwa hayaniya a can sama. Nan take farin ciki ya kama su. Jafaru ya ce lalle mun kusan zuwa inda zamu riski mutane. Elisa ta dubi Gulzum ta ce ya ƙara zama dan su isa wajen. Nan fa Gulzum ya zage dan tsaye ta hawa wannan matatakalar bene. Suna ƙara yin gaba, sautin hayaniyan na karuwa, amma ba su isa wajen ba sai da suka sake shafe wasu kwanakin 40. Da zuwa suka ga wani tafkeken ɗaki wanda daga cikinsa ne hayaniyan nan ke fitowa. Ko da suka kasa kunne sai suka ji koke-koke irin na bil'adama da kuma wani irin gurnani wanda suka kasa tantancewa na dabbobi ne ko kuma na dodanni. Kofar wannan ɗaki a rufe take dam. Nan fa Gulzum ya sanya iya ƙarfinsa ya fara ƙoƙarin buɗe kofar, amma sai take buɗewa. Nan fa suka yi zuru-zuru suna kallon juna kawai. Jafar ya ce yanzu ya zame mu shiga cikin ɗakin nan don mu ga waɗanda ke ciki.
Gulzum ya ce ni kan basira ta kare, ban san yadda za a yi ba. Elisa ta yi shiru tana tunani, daga can sai ta zaga bayan ɗaki ta gano wata ƙaramar taga. Kawai sai ta kwala musu kira suka ruga inda take. Da isassu ta ce ga wata taga nan, ku zo mu leƙa cikin ta mu gani. Gaba ɗayansu suka leƙa cikin tagar a lokaci guda. Jikinsu ne ya kama karkarwa don tsananin tsoro saboda abin da suka gani yana faruwa a cikin katin ɗakin. Ba komai suka gani ba face gungun waɗansu manyan dodanni masu matukan muni, kimanin su 80,000 sun yi layi sahu-sahu kamar masu karɓar sadaka. A can gefe guda kuma an ɗaɗɗaure bil'adama guda 100,000, haka kuma a wani gefe gudan an ɗaure aljinu guda 100,000 cikin sarƙoƙi. Ɗaurarin bil'adaman na ta rusa kuka, haka su ma ɗaurarin aljinan. A tsakiyar ɗakin kuma wani katon tebur ne, tsaye a gaban teburin wasu kartun dodanni ne guda biyu, kowannen su rike da zabgegiyar adda mai tsananin girma da kaifi. Kawai sai a kamo bil'adama guda da aljani guda a ɗora a kan tebur ɗin, take masu addan nan za su sassara su su yi gutsun da su, sannan a karkasa sassan jikinsu zuwa kaso 100. Daga nan sai a kira sunayen dodanni guda 200, kowa ya zo ya ɗauki kaso guda ya koma gefe guda ya zauna ya cinye. Duk wanda aka ba sau ɗaya an sallame shi, ba zai dawo ba, wasu za a sake kirawowa. Ko daga nan wannan al'amari sai cikin su Jafar ya ɗururuwa suka cika da tsananin tsoro. Haka dai suka ci gaba da kallon abin da ke faruwa suna masu jin tausayi. Ba zato ba tsammani sai suka ji motsi a bayansu. Cikin firgici suka juya suka yi arba da irin waɗannan dodanni guda 4. Kafin su Jafar su wani yunkuri, tuni dodannin nan sun cafke su kamar yadda mutum zai zira hannu a cikin akurkin kaji ya kamo ɗan tsako. Nan take aka shigar da su Jafar cikin wannan babban ɗaki, aka dukar da su gaban sarkin waɗannan dodanni wanda ya kasance ya fi gaba ɗayan dodannin nan girma. Sarkin dodanni ya ɗaga hannunsa sama, sai aka tsaye da komai wajen ya tsit, sannan ya dubi su Jafar ya ce, ya ku waɗannan ƙananan halittu, yaya aka yi kuka zo wannan duniya? Ku yi sani cewa fiye da shekaru 1000 baya babu wani mahaluki da ya taɓa zuwa nan sai ku. Mun kasance ba mu da abincin da ya fi naman bil'adama da nama aljinu, amma idan muna da muradin hakan sai mun tafi zuwa duniyar ku tsawon shekara guda, sannan mu farauto mutum 100,000 da aljinu 100,000. Idan muka dawo wannan nama ba ya isa mu, shi yasa muke raba shi gutsun dan kowa ya samu. Yanzu gashi kun zo ku uku kacal, ba mu san yadda za mu iya raba ku ba kowa ya samu. Ko da jin wannan batu sai su Jafar suka fashe da kuka. Elisa ta ce, ya kai wannan sarki, me zai hana ka kyale mu tafi abinmu, tunda dai ko kun gidin da ba mu ba za mu ishe ku, in ya so ku ci gaba da cinye waɗancan da ke hannunku. Sarkin dodanni ya bushe da mahaukaciyar dariya wadda ta sa su Jafaru suka ji kamar dodon kunnensu zai mutu. Ba shiri suka toshe kunnuwansu da hannayensu har sai da ya daina dariyar, sannan suka saki hannunsu. Sarkin dodannin ya ce, mu nan ba mu san afuwa ba, kuma ba ma yin ta, ko da tsakaninmu ne kuwa. Ku sani cewa idan ɗayan mu ya laifi taruwa muke mu cinye shi. Saboda haka yanzu kuma za ku tsutsura ku yi wasoso, wanda ya samu ya samu, wanda ya rasa shi kenan. Kafin sarkin dodanni ya gama rufe bakinsa, an ɗora Jafar, Elisa da Gulzum akan wannan babban tebur. Masu sassara nama suka ɗaga addunansu don gididdibawa. Kawai sai sarkin dodanni ya ce a dakatar. Wai shin a cikinmu nan waye babba kuma waye shugaba? Sarkin dodanni ya tambaya. Gaba ɗayan dodanni suka amsa da cewa kai ne babba kuma kai ne shugaba. Sarkin ya murmushi ya ce, tunda haka ne, kowa ya haƙura a bar min waɗannan halittu uku. Mun bar maka suka sake amsawa. Taraf sarkin dodanni ya suro Jafar, Elisa da Gulzum ya wangame bakinsa ya jefa su ciki, yi haɗiya guda. Ba zato ba tsammani sai su Jafar suka ga sun faɗo cikin duniyarsu ta cikin kundin tsatsuba. Gaba ɗaya jikinsu ya lugub kamar narkakken kitse, har wani tiririn zafi ne ke tashi saboda tsananin zafin cikin sarkin dodanni. Sai bayan daƙiƙu 40 sannan suka dawo cikin hayyacinsu. Gulzum ya dubi Elisa ya ce, ranki daɗe, mun shiga bala'i mara ƙarshe. Ku duba ku gani, tunda muka fara karanta tsinannen littafin nan ba mu kuma samun kwanciyar hankali ba tsawon daƙiƙa guda. Hakika muna cikin tsaka mai wuya. Jafar ya aje zuciya ya ce, ni babban abin da ya fi damuna shine duk bala'in da muke shiga
na gaba yafi na baya masifa. Yalisa ta tsaki tace ai duk kai ne ka janyo mana, haka kawai na zauna kalau ka zo min da batun kundin tsatsuba. Da ban biye maka ba za mu shiga wannan hali ba, sai dai kai kaɗai ka shiga. Ko da jin wannan batu sai Jafar ya bushe da dariya, yace duk fata bakin kuke a banza. Kun ga ita wahala kafin ta zo ake tunanin gudunta, idan ta riga ta zo kawai a rungume ta. Ku zo mu ci gaba har sai mun ga ƙarshen tuka tiki tek. Kafin su ci wani abu tuni Jafar ya buɗe shafi na 7 sai ga hoton wasu ƙananan kunamai. A saman hoton an yi rubutu kamar haka: waɗannan kunamai ne na bala'i da masifa, an halicce su fiye da shekaru 1000 baya. Mai sauraro shigo ciki ka sha kallo. Ko da Jafar ya gama karanta wannan rubutu sai iskar kundi ta tsuke su suka fada ciki, kawai sai suka tsinci kansu a tsakiyar wani tangame man daji mai tsananin sahara. Gabas da yamma, kudu da arewa sahara ce, babu bishiyoyi, babu duwatsu, kuma babu ruwa. Sannan kuma rana ta balle. Sahara ta dauki zafi sosai. Cikin dakiku kaɗan su Jafar suka ji sharkaf da gumi. Nan da nan makoshin su ya bushe, kishirwa ta addabe su. Suna cikin wannan mugun hali ne suka ga saharar na tsatsagewa, wasu ƙananan kunamai na fitowa. Kunamai ne baƙaƙe su duk, masu ban tsoro marasa adadi. Nan take aka kasa tsere tsakanin su Jafar da kunaman nan. Suka yi ta gudu har suka gaji, amma ba su bace kunaman ba. Ba zato sai kunaman suka yi fuffuke suka tashi sama, suka yi su Jafar ƙawanya, sannan suka lullube su, suka yi ta cizon su. Da zarar ƙari ya shiga jikin su Jafaru sai ya zama irin wannan kunamar ta zariya a sassan jikinsu. Saboda tsananin azaba su Jafar suka faɗi ƙasa suna iyo, suna kururuwa, har sai da ya zama ko ina cikin jikinsu kunamai ne ke yawo. Nan da nan suka sume, sai farkawa suka yi, suka ga an watso su cikin duniyarsu ta cikin kundin tsatsuba. Jafaru, Yalisa da Gulzum suka dubi junansu suka fashe da kuka tare. Yalisa ta ce wai shin me zai hana mai sauri mu samu wuta mu kone shegen littafin nan mana? Jafar ya ce na muke da lokacin yin haka, a ina za mu samu wuta? Ke koda ma mun samu wutar, wannan littafin ba zai taba konuwa ba, ba zai yagu ba, kuma ba zai lalata ba. Rungumar kaddara wajibi ce a gare mu. Gulzum ya numfasa ya ce lalle mun siyo wahala da kuɗin mu har mun samu la'ada, ba sai mun nemi riba ba. Wai shin yanzu shafi na nawa za mu shiga? Tabdijan wasa farin girki, yanzu a cikin shafi 1000 har yanzu ma ba mu wuce shafi 10 ba. Akwai sauran azabobi masu tsanani a gaban mu. Kai Jafar, bude shafin gaban mu ga masifar ciki. Gulzum ne wannan furici. Jafar ya ce a'a ni fa na gaji da bude dan banzan littafin nan haka, domin duk masifar da za ta zo ta kaina take farawa. Wani daga cikin ku zo ya dana. Yalisa da Gulzum suka dubi juna, suka yi duru-duru aka rasa wanda zai je bude littafin. Ana cikin haka ne littafin ya bude kansa zuwa shafi na 8 sai ga hoton wani tsauni a tsakiyar teku. A saman hoton an yi bayani a rubuce. Wata siririyar murya ta fara karanto bayanin kamar haka: wannan tsibiri ne na masifu iri-iri da bala'i kala-kala. An halarci wannan tsibiri fiye da shekaru 1000 baya. Mai sauraro shigo ciki ka sha kallo. Siririyar murya na gama wannan jawabi, iskar kundin tsatsuba ta zuke su Jafaru suka zama ƴan muni-muni suka shige cikin kundin tsatsuba. Shin su Markawul Sabus za su samu nasarar kama aljini Ramna Kagu? Shin Gimbiya Sima da aljini Durfus za su farka daga baccin da suke yi mai nauyi? Shin za a kammala kundin tsatsuba na 2? Yaya gamo sarki Lu'manu da jarumi Hubairu za ta kasance a karo na 2? Waɗanne irin sauran masifofi ne guda 992 a cikin kundin tsatsuba waɗanda su Jafaru za su shiga? Shin Boka Shamharu zai samu nasarar mulkar duniya, ko ko su Boka Jinshan ne za su ga bayansa? Yaushe ne jarumi Hubairu da Gimbiya Sima za su sake saduwa? Waye zai sato a da farko da aka kera a duniya a cikin fadar Boka Shamharu da ke tsibirin Bahar Jos? Nemi littafi na 3 don jin amsar waɗannan tambayoyi.